tare da ni yana nufin tare da ni mai gabatar da wannan shiri a wannan zaure ni Mahmud na gudu. Tare da ni ya bambanta da sauran domin shi tare da ni haɗin bara ne komai da ya shafi al'ummar Hausawa da akwai shi a cikin wannan shiri. Wannan shiri yana fito da muhimman al'amura ko matsaloli don warware su ko shawo kansu kamar zamantakewa, addini, gami da mu'amala, auratayya, soyayya, gami da kamarkata da 'yan matan reno, tarbiyya, lafiya, gami da sana'o, siyasa, mulki, kai har ma da sarauta, rayuwar birni da takarda. Tare da shi yana gayyato masana masu hangen nesa, 'yan ƙungiyoyi, mata da maza masu kishin al'umma. Fatan wannan shiri ilimantarwa, faɗakarwa, haskakawa, gami da gamsarwa ta hanyar warware zare da awa. Wannan shiri naku ne iyaye mata da maza, 'yan mata da samari da ma yara manyan gobe. Ni dai ina tare da ku, fata na ku zamo tare da ni Mahmud Najib. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Wannan shiri ne da ake kiransa tare da ni. Tare da ni yana nufin tare da ni mai gabatar da shirin Mahmud wanda kuka fi sani da Mahmud na gudu. Shiri ne da bai kyale komai da ya shafi al'ummar Hausawa ba. Ilmantarwa, lafiyarsu, siyasarsu, shugabancinsu da matasansu, matansu da yaransu. Duk abin da ya shafi al'ummar Hausawa za ku iya ji an tattauna a kansa a cikin wannan shiri na tare da ni. Za mu fara ne da shiri da ya shafi siyasa. In muka ce siyasa, da yawa al'ummar Hausawa suna fassara siyasa yadda suka ji kalmar ta Hausa. Asalin kalmar siyasa ba kalma ce ta Bahaushe ba, kalma ce ta yaren Larabci wadda take nufin shugabanci ko take nufin rayuwa. A wannan dandali na yau za mu tattauna ne tare da masani akan harkar siyasa. Kafin mu ci gaba a cikin wannan shiri, ku dakace mu. Tare da ni Mahmud Najib. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku cewa masu kallo da saurare na a wannan shiri na tare da ni za mu tattauna akan abin da ya shafi siyasa, amma siyasar da za mu tattauna akan ta ita ce siyasar ƙasar Hausa tun kafin zuwan Bature. A wannan zaure muna tare da babban malami wato Dr. Aliyu Jibiya wanda masani ne a wannan bangare na siyasa. Malam ne maka alali marhaban shigowa wannan zaure. Wa alaikum salam. Wannan shiri da kaji na gabatar mai suna tare da ni, na tabbatar kana tare da ni kuma kana tare da masu kallo da saurare. Ina so mu tattauna ne akan al'ummar Hausawa ya abubuwan su yake, amma kafin mu shiga ciki ina so mu gina wannan shiri ya zama ana jin takaitaccen tarihin wanda ake hira da shi. Ni sunana Aliyu Abdullahi Jibiya kuma an haife ni a cikin garin Jibiya. Na yi karatun firamare a nan, sannan na yi karatu kuma a secondary ta Katsina. To bayan na gama secondary a lokacin sai aka soke HSC wato Higher School Certificate. To karatun da za ka yi bayan ka gama secondary. To sai aka kafa wata makaranta a Zaria. Ana ce mata College of Arts and Science. To mu ne ɗalibai na farko. To mun je can 1973. To anan muka haɗu da saura daga bangarori daban na ƙasar nan. Muka yi karatun gaba ta secondary. Ya kamata a ce na shekara 2 a can. To amma sau ina kan karanta wato adabin Turanci, English literature. Sai da na tsaya na gyara takardata a farin na shekara 3. Sanda na zo jami'a wanda suka je suka yi karatun shekara 1 kan a fara jami'a sai muka taras mu muna ajin farko su kuma suna shekarar ƙarshe. Kai tun da shekara wannan ya nuna cewa kaga ga su dai yan ajin mu ne da farko tare muka gama amma kuma sun riga mu fita. To da na gama sai aka tura ni bautar ƙasa a wato hidimar ƙasa a Ondo State a Kore kenan a 1979. Jami'ar ma ba mu ji wace jami'ar ba ce. Ahmadu Bello University. Jami'ar Ahmadu Bello Tunaniya. Amma campus ɗin Kano. Kafin a yi Bayero ne. Kafin Bayero a lokacin nan ba ta zama Bayero University. Saboda haka a nan na karanta siyasa da Turanci. Wato
dama ko dai ka ɗauki madda ɗaya ka fita da ita ko kuma ka haɗa. To ni sai na da turanci kuma haɗa siyasa. To na gama na tafi na je na hidimar ƙasa a kore na dawo, ina dawowa na samu aiki da jami'ar Bayero 1980. A wannan shekarar kuma na fara karatu na digiri na biyu a ɓangaren turanci. Na gama 1981 amma kuma aka bani kwali a 1982. To sai jami'a ta nemi in ɗauki wani ɓangare na siyasa in yi digiri na 3 a kansa. Ta yi shiri tsakaninta da jami'ar Khartoum ta Sudan cewa in je ta in yi wannan karatu. Shi kuma wannan ɓangare na siyasa ana kiransa falsafar siyasar musulunci, wato Islamic Political Thought. To kamata a ce 1981 na je can Sudan na fara wannan karatu. To sai aka samu tangarɗa saboda rashin samun wanda zai biya karatu. A lokacin jami'a ta yanke shawara ta daina tura malamai da su yi karatu, sai dai su samu damar karatu ko daga jihar su ko kuma daga wato wani bangare. Ita dai jami'a kan ita ba. To saboda haka ban samu dai wannan dama ba har kusan sai 2006. 2006. Lokacin da na tafi da dama daga cikin ɗaliban da na karantar ma profesoshi ne. Ɗaliban da ka koyar? A lokacin. Saboda haka na tafi na je na yi wannan digiri na 3 na dawo. To da na dawo ni na gama 2009. To ya kamata a ce da gamawa ta na yi jarabawar ƙarshe don in kare abin da na rubuta. To profesa na wanda na karatu a hannunsa mutum ne wanda yake wato sananne a ƙasashen duniya, yau yana nan gobe yana can, ba shi da time. Saboda haka ban samu na yi wannan wato na kare wannan abin da na karanta a wannan shekara sai 2010 a cikin wata na 4 wato watan April. Sannan ya samu lokaci bayan ya dawo daga wacensa ya zo ya samu rana, a wannan ranar na gama kuma aka bani kwanan 2011. Wannan shi ne kusan ɗan takaitaccen abin da zan iya cewa. Tun da na shigo jami'a da ke aiki ban taɓa yin wani aiki ba, ban da koyarwa ban san komai, ban taɓa shiga gwamnati ba, ban san yadda ake yi ba. Idan za mu shiga gadan-gadan cikin maudu'in da muke so mu tattauna, wato siyasa, ka ji ɗan takaitaccen sharhin da nai da dai kamar da bankwalo ga masani ga ɗalibi, sai ɗalibi ya ƙoƙari sai ya wuce sai ya yi bayani. Ina so in ji ma'anar siyasa ita kanta, sannan sai mu shiga siyasar ƙasar Hausa kafin zuwan Bature. Kalmar siyasa ba Hausa wace ba, Larabci ce. Wato tana nufin gudanar da mu'amala ta ɗan adam a cikin al'umma ta hanyar wato tsara masa rayuwa, a mulke shi, kuma a yi amfani da abin da Ubangiji ya bayar a wannan wuri domin a samun masa ingantacciyar rayuwa. Kusan wannan shi ne ma'ana. Yana nufin da rayuwa da shugabanci. Rayuwa da shugabanci. Kusan ma'anar ta kenan. To kuma in ka duba a musulunci ya ba ta muhimmiyar rawa domin saboda muhimmancinta ita siyasa. Tunda kusan ka iya cewa ita aka fara ambata kafin ma a ambaci ɗan adam. In zan yi karan bani a gonan malam. A gonan malam ya ce ini ja'ilan fil ardi khalifa. Kaga a nan wurin ba yawa kaga a nan ba ana nufin ba mutumin ake nufi ba, a aikin ake nufi. To shi kaga aikin siyasa shi fara zuwa. Ubangiji ya ce da mala'iku ina son in aje wakili a bangasa. Wakili aiki ne. Can ba za a ga wakili yawa aikin wakili za a gani. Kaga da ya ce yana son
ya halitta dan adam kai tsaye za ci dan adam ne fara zuwa to amma saboda muhimmancin ta aikin ya fara zuwa sannan shi wanda zai aiki na biyu saboda ko muhimmancin ta in ka ɗauki sabon annabi guda 4 sallallahu alaihi wasallam wanda suka gaje shi ɗaya ne kawai abinda bahaushe yake cewa ya mutu Allah da annabi wato sai ma'ana ya mutu ba wani yawa amma ragowar uku duk kashe su aka yi saboda dalilan siyasa sai na Abubakar shi kaɗai ne da yi zazzaɓi yawa yi zazzaɓi bayan ya yi ciwonsa kuma a ƙarshe Allah ya karɓi kayansa amma sai na Umar kashe shi aka yi sai na Usman kashe shi aka yi sai na Ali ma haka to kuma duk abubuwan da suka taso wanda ake masu wannan kisan gilla ba sa rasa nasaba da siyasa ko ban kankanta ta to wannan kusan ka iya cewa wannan shi yasa yake da muhimmanci kafin nan kuma in ka duba ai ana tsaye sai aka ce ai annabi yayi wafati sallallahu alaihi wasallam abu na farko da ya kamata ai mamaci ai hidimar kai masa sutura a wannan amma duk gaba ɗaya bayan an tabbatar din ya rasu sai aka gaggauta sallallahu alaihi wasallam aka ce bari a ji a fara samun shugaba haka aka zauna tsawon dare aka yi sai muhawara har Allah ya sa aka fitar da shugaba to kaga shugabanci ko kuma siyasa tana da muhimmanci kuma musulunci ya bada kuma ka ɗauki dukkan ingantattun hadisai da ayoyin alkur'ani sun nuna cewa siyasa ko shugabanci abu ne mai muhimmancin gaske domin ba za a iya barin al'umma haka nan ba dole sai da mai kula mai tsawatarwa mai shugabanta har shi yasa ma wani hadisi ya ce inda har za a kai mutum 2-3 za su tafiya to dole sai sun naɗa shugaba to duk wannan in ka duba sai ga wato yana nuna cewa siyasa muhimmin al'amari ne sai dai kawai idan dan adam ya yi wasa da ita ko ya canja mata layi ko kuma ya shigo da wani abin da ba shi bane ba to shi ne kawai za a samu akasi amma dai tana da muhimmanci kwarai da gaske domin sai da ita za iya gudanar da rayuwa tabbatacciyar dan adam kuma a kawo daidaito a tsakanin al'umma wannan shi ne dan abin da zan iya cewa masu kallo da saurare kun ji yadda aka fassara mana mai siyasa take nufi kamar yadda na ce na azarbaɓi da masani a gaba kuma ni na ba da ma'anar siyasa duk da dai a ƙarshe mun dace da malam kafin mu ci gaba ku da aka ce mu tare da ni Mahmud Najib barkanmu da dawowa kun ji yadda muka ɗauko bayanai sannan kuma tun farkon gabatar da wannan shiri na gaya mana za mu tattauna ne akan siyasa kafin zuwa bature a ƙasar Hausa malam ya ƙasar Hausa take da siyasa ta take a wannan lokaci kafin bature ya zo dan in lokaci ya bayu za mu yi har zuwan baturen in kuma bai bayu ba to masu kallo da saurare na san ba za su yi afuwa ba sai dai malam ya bada lokaci ya dawo to wataƙila yana da kyau mu ɗan natsa kaɗan a cikin shin ita wai ƙasa Hausa nan ma da ake zance ya ake ta samu asali to akwai bayanai kamar 2 ko 3 da farko dai akwai bayanin cewa wani balarabi daga ƙasar Bagadaza ya zo ƙasar Daura a cikin dare yana son ya ba dokin ruwa sai aka sanar shi cewa ai ba a ɗiban ruwa a wannan rijiya sai ranar Juma'a domin saboda wani maciji ne yake hana ɗiban ruwa amma ran Juma'a kuma shi yana ɗan hutunsa ba zai yi komai ba ya ce a shi hutun da a matsayi yake sai ya abin da to ya sa guga zai ɗiba maciji ya riƙe da ya fahimci cewa lallai da gaske ne ya ɗauko kayan ke shi ya ɗauki kan macijin ya saka aljihu ya ba dokin sa ba ya tafi sai baccin da waye aka zo ana mamaki ya aka yi haka an kashe aka da mutane a ƙarshe aka gano cewa shi ne to aka ce saboda wannan hazaƙa da ya nuna sai kuma ita mai mulkin garin wato sarauniya Daurama sai ta aure shi to daga auren ne aka samu 'ya'ya 7 wanda suka girma suka rike kasashe wannan jihohi guda 7 na Hausa masarautu guda 7 wato kamar Kano, Katsina, Zazzau, Gobir, Rano
wasu ce garin gabas, wasu ce biram. To ni dai ba zai iya yin bayani wanne ne ba amma dai wannan shine abin nan na farko. Bayani na biyu sai aka ce ai wannan suna ma da aka sama shi wannan balarabe baya jidda. Ai bahaushe ba zai iya cewa abu ya ba, shi ne yake ce masa baya jidda. Za ka ce abu haka ake nufi. Ai baya jidda yana nufin balaraban nan da ya zo bai jin Hausa. Baya jidda. Wato ta dai bai jin Hausa, daga baya ne ya koya ta. To shi yasa ake kiransa da wannan sunan baya jidda. To bayan da biyu aka ce a'a shi bahaushe asalinsa mutumin Habasha ne, wato Ethiopia. Shi yasa ya ba kansa suna ba Habashe, wanda a ƙarshe tun da shi yana da ɗan matsala wajen fitar da wasu haruffa a bakin saboda wasu dalilai wanda yana sabtu da su, ba zai iya cewa ba Habashe ba, sai dai kawai ya mai da kansa Bahaushe. Suka ce akwai dalilan da suka sa wannan kalma ko kuma ake ganin cewa lalle Bahaushe daga Habasha yake. Na farko akwai wato riga, babban riga, wannan irin wannan wacce kasa. Aka ce ai mutanen Habasha kusan irin ta suke sawa. To akwai suna kuma guwa, kamar ka ce Bubakar ne a Maiduguri, suna ne da yake ya watsu a Habasha. To saboda haka rigar da yake sawa shi ne ake ce mata guwa. Riga irin ta guwa. To sai aka samu ta guwa daga nan. To sannan kuma suka ce ai matansu su Habasha, mutanen Habasha suna mun tsage-tsage. To Bahaushe ma sai gashi matansa suna da wannan tsage-tsage a fuska wanda yake a matsayin ado misali. Yawa to bayan wannan kuma ɗaya na uku za ka ce a'a shi Bahaushe asalin wato an samu wani ta'adin ruwa ne a can arewacin Sudan, wanda mutanen gurin mazauna ne kan dutse. Shi kuma dutsen nan ana kiransa da suna Dahlak. A ina? A can arewacin Sudan. Yawa to da wannan ambaliyar ta zo ta shafe su sai ta lalata musu mahalli, sai suka yanke shara kawai bari su bar gurin su je su nemi wani guri. To asalin su makera ne, sau haka sai suka hijira suka baro wannan da halaka din, suna ta yawo har suka samu wani wuri kwatankwacin irin nasu, sai suka zauna akan wannan dutse, shine dutsen Dala. Aka ce ai Dala din corruption ne na wato gurbata ne daga kalmar da halaka. To kuma shi wannan wurin da halaka yanzu yana na a Sudan, a arewacin Sudan. To wannan shine bayan da uku. Aka ce kuma tabbacin cewa su ne waɗannan mutanen wato da suka zo sun ci gaba da sana'ar da suka saba ta kira, wanda kuma tarihi ya nuna cewa wanda suka zauna a wannan wuri makera ne. Amma idan muka yi la'akari da abu kamar guda biyu da labarin da ban sani ba ko ya inganta a wajen ko kuma duk da dai na san da akwai su, ‘ya'yan annabi Nuhu guda uku, da Samu da Hamu da Yafisu. Samu uban Larabawa, Yafisu uban Turawa da Yahuda da Nasara, Yafisu kuma uban baƙaƙe. An ce shi wannan baƙi ne, wannan jani, wannan ya yi farfari, wannan kuma sai ya zama duk Yafisu duhu. To da shi da matarsa sai suka yi wannan ɗaya kenan. Sannan kuma aka ce wato sunan sarauta ne ba sunan shi mulki ya kawo, ya tsarin mulki da sauransu, amma ba yaren batun da an ce da baya ji baya da kaga ba zai zama wani da gaske. A takaice dai shi Bahaushe kawai ga mu dai, amma ainihin nemo asalinmu yana da bada wahala, kamar yadda Balarabe bai rubutu ba bai karatu ba, wannan ya janyo masa matsaloli, bai samu abubuwan sanada ba, sai dai daga baya da ya zo yana rubutu sosai. To ko shi wannan ma in ka duba a wato abin da ake kira Old Testament, wanda ake kira Taura, ai wannan 'ya'yan Hamu ba ya bi su maka mai da ka faɗa, su ne ake ganin baƙaƙe, domin a cikin wannan littafin an yi musu laƙabi da cewa su ne 'ya'yan Hamu wanda aka halicce su musamman
domin su yi ayyukan wahala, ɗebo ruwa da saran bishiya. Baƙaƙi kenan. Wato he was of wood and draws of water, shine ainihin matanin abin da yake rubuce a ƴaƴan Ham. they are the sons of Ham. He was of wood and draws of water. Wannan shi yake haka yake a rubuce a cikin Old Testament. To kaga wannan ya nuna cewa in ma akwai wani bayani wanda ya ke tabbatacce akan wato launi na jikin ɗan adam, to kusan wannan shi ne kai waye, domin shi ya kawo abin nan guda biyu. Sam shi ne bature yake kira Semite, wanda dama asalin farare ne. Ham, Hamite, wanda asalin baƙaƙe ne. To kaga ashe idan ka duba nan ma wani bayani ne, amma bai faɗi wani abu game da bahaushe ba, sai dai kala. Sai dai kala. Kuma kar ka manta shaidar cewa akwai kusaci wato tsakanin wannan bayanan na zuwan bahaushe daga Dahlak. Wato akwai kalmomi da yawa a Hausa wanda asalin wato daga Darjiya suke, wato yaren larabci da ake a wannan gefen da yawan gaske. Kamar shi yasa shi bahaushe zaka tarar kalmomin da yake amfani da su sun fi nasaba da larabci sama da wani yare. Amma na ɗauka wannan alaƙa kamar misali abubuwan da suka zo suka cakuɗa da mu, kusancin mu na kasuwanci, saboda ya tabbata an ce tun bayan haihuwar Annabi Isa da shekara 200 Larabawa da masu kasuwanci daga can suna zuwa har nan ƙasar Hausa. Ba inda ba sa zuwa. Abin nufi na ba shine idan yau aka samu wannan yaren ya zama Hausa ba, ko kuma to akwai wannan. Na biyu kuma akwai alaka ta wato tafiya zuwa hajji, wanda a lokacin da in ka tuna da kafa ake tafiya, akan dawaki, akan a jakuna, akan raƙuma. Yawa saura kuma tafiyar ba ta aje wannan satin ba a dawo wata 2 ko 3 masu zuwa bane. Shekaru ake yi. Shi yasa idan mutum ya tashi zai tafi da iyalinsa, idan ya tafiya mai ɗan nisa sai ya kafa zango, sai ya zo yana sana'arsa ko yana wani aikin leburanci ko yana dai wani abin da zai samu hanyar da zai kula da iyalinsa. Idan ya kamar shekara ko shekaru ya kuma ƙara haifa, sai kuma sake ɗiba sai ya tafi. To haka suka yi ta yi. To wannan zaman da cuɗanyar da aka yi yasa aka koyi, wato aka samu abin da Bahaushe ya kira ba ni shirin ba kamar da su koyi namu mu kuma koyi nasu. To da haka wannan harshen Hausa ya samu wato kalmomi baki wanda ba nasa ba, amma kuma ya mai da su kalmomi na Hausa da yawa. Muna tattauna da kafin mu fara shirin nan, na baka misalai kamar 3. Nace misali in ka ɗauki kalmar haushi, kaga in an ce mutum yana haushi ko kare yana haushi, ana bayanin wani aiki ne. Amma idan ka duba ita kalmar ta samo asali daga kalmar halwis, wanda yake nufin haushi. To kaga akwai yan karamar nasaba ko mun kankanta ta tsakanin haushi da halwis, don ba haushe ba zai iya ce maka halwis ba, dole sai ya buge shi ya tafi wannan yan din ya mai da shi wani abu da ba. Ta kuma idan ka ɗauki tsawo, kaga musamman mu da muka zo daga Katsina, tana mana wahala. Me yasa? Ban sai bayan saboda yanzu shekarar sa 40 da yan kai rabona da Katsina, idan na ce zan bayi wannan kai nake ban yi ba. Amma dai tana mana wahala. Misali Tahara sunan mace ce. To amma ka daga cikin ƙauyuka irin namu ba za ka ji wannan sunan ba. Me yake Tahara? Ayyo. To duk suna ɗan abin nan. Ibrahim a ce masa Iro. Targiri ana ɗan yawa. To akwai wannan. To kusan in ka ɗauki kamar kalmar tsawo. Kaga daga ɗuri ne. Ka tsawwala. Daga tsawwala. Ka tsawwala ne. To haka. To in ka ɗauki kuma misali za ka ce mutum yana dire-dire. Haka daga kalmar larabci ce. Dardis. To duk yin wayan da za ka same su da yawa kala-kala sai kai ta mamaki ya aka yi masu. Misali kaga titi, kalmar larabci ce. Daga tahtit,
to ba ne zai ce maka tafi na ga lokacin sai ya buge duk wa'annan kawai bacci titi yawa to haka zaka same su da yawa da yawa da yawa. Amma sai kace ganin kamar ya fi fitowa daga cikin da darijiya. Yawanci daga darijiya ne, wato lahajar da ake magana da ita a tsakanin mutane wacce ba larabci ba ce tabbatacce, domin shi larabci yana da tsarinsa kuma tana yin kuskure ko makankantarsa ko da a wasali ne nan za a tashe ka ma'ana za ta canja yawa. To kaga akwai bambanci tsakanin wannan da shi kuma wannan wanda raguwa al'umma take magana da shi wanda ba ruwan shi da wani tsari ko wani wato wata doka yawa. Haka za ka tafi ba burki ke ta yi kuma ba wanda zai ce maka ba daidai. To wannan ina ganin su ne misalan da za mu iya ɗaukowa. Babu shakka Bahaushe a rayuwarsa mutum ne wanda yake baya zama wuri ɗaya a wancan lokacin. Amma misali mun karanta a yadda kai bayani cewa sai muka ji Hausa 7 da Daura, kaga 8 kenan. Amma ƙasar Hausa in za a yi bayani ana cewa har Nijar da Magaram su Maraɗi sai irin kamar irin su inda suwaye dan tunku ko inda ka zo. Ai rabuwa biyu akai. To akwai Hausa 7 akwai Banza 7. To Hausa 7 kusan ka cewa wuri ne wanda banda Hausar babu wani harshe sai dai inda gaba harshen ya zo gaban Fulatanci misali ya zo ya iske Hausawan saboda haka aka haɗu. Yawwa Banza 7 kuwa su ne guraren da ko da Hausar ko da ana magana da Hausar to suna da yaran su ba Hausanci ta ba ita ya zuwa ba. Kaman shi ne aka ce Zamfara, Nufe, Kebbi, Gwari, Yawuri, Ilori da Kwararrafa. Kwararrafa su kuma Jukuna kenan. Su ne mutanen da suka kafa daula mai karfin gaske wacce ta kusan mamaye ƙasar Hausa gaba ɗaya har ta zo ta yi naso ta kama wasu ɓangarori a wa'annan dauloli ko kuma masarautu na Hausa. Misali sun ci Zaria da yaƙi har suka bar wurare inda suka zauna kamar tudun Jikun misali. Kwarai ta ci Kano da yaƙi har suka bar wurare irin su Yakasai irin su Sagagi duk kalmomin su ne wannan su Kwararrafa ne. To masu kallo da saurare kun ji yadda muke ta tattauna akan Hausawa da mazaunin Hausawa. Kafin mu ci gaba ku dakace mu tare da ni Mahmud Nadir. Barkan mu da dawowa masu kallo da saurare, ni dai ina tare da ku kuma na san malam ma yana tare da mu. Malam muna ta tattauna akan kasar Hausa tunda dai abinda zamu tattauna ba kasar Hausa bace, siyasar kasar Hausa ga lokaci yana ta narka a guje. Shi nake so in ji maudu'in da muke tattaunawa. Mun ji su Jikun sun zo Kano sun yi waye duk abu ne da kuma ya shafi ai mulki kwarai sosai. To kaga banda su kuma wato Borno ita kanta ta shimfiɗa daula kuma ta baro ainihin gurbinta ta tsallako ta shigo ƙasar Hausa ta zo har Nasarawa inda aka kafa lafiyar bare-bare. A kaga lafiyar bare-bare wato wuri ne da mulkin Borno wato abin da ake kira kanan Borno ne na so har yanzu ya kafa daula a wurin. Yawa to kaga in ka duba za ga cewa kafin zuwan Bature akwai dauloli daban-daban to wanda suka yi tasiri a wa'annan masarautu na Hausa. To mun yi magana Kwararrafa wanda Jikuna ne so sai da suka tsallake kogin Benue sannan suka shigo. Yawa akwai Borno ita kuma ta kafa daula mai tasiri wadda idan ka ɗauki wato masarauta ɗaya rak wato wanda suka yi sarauta ɗaya rak wato wannan Saifawa sun yi mulki na sama da shekara 1000. Daga ina to su Saifawa su kuma an ce daga ƙasar Yemen suka zo. Larabawa ne wanda kuma shugabansu shine Saif ibn Diyazan. Shi kuma shi ya tawo ya tsallako abin da al'umma suka tsallako suka zo kafa wannan daula ta abin da Saifawa wadda ta yi da ɗaɗɗan mulki kuma sun yi mulki kusan a iya cewa wasu ce tun ma kafin musulunci ya zo Borno ɗin
wasu kuma sukan ce a'a ai da zuwa musulunci ne suka zo. Akwai wanda ma suka ce a shi kansa musuluncin ma ya zo Borno ba a karni na 10 wani, a karni na 7 ne. Shekara nawa kenan? Hijira 642. Suka ce yana zuwa Masar ba a daɗe ba Ya zo Borno. To wannan kaga muhawara ce tarihi wacce in baka da yaƙini sai dai kai ka kawo naka fahimtar, ni ba kawo ta ba. Yawa to kaga akwai Borno kenan. To wani babban dalilin da ya sa wato wa'annan dauloli suka ga damar su mamaye su kafa sansani shine rashin haɗin kai. Dama su tun da suka fara Su Hausawa. tun da suka fara nan daulolin dama ba wani zancen haɗin kai. Kowa wani ya zo zai yaƙe ka ba wanda zai taimaka. Babu cin gashin kai ake kawai. Yawa ai kaga Amina Sarauniyar Zazzau ta yi mulki wanda ya tarihi yake da tushe. Ta je ko ta yi yawo, wato tana takama da zaratan mayaka wanda ta dinga bin wa'annan kasashen na wanda wa'annan masarautu na Hausa da yaƙi tana faɗa da su, amma ba su cika tsina ba. Ba su cika tsina ba. Mai yawa ta haɗe da ban sani ba, amma dai ba su cika tsina. Amma ba ta ci Kano ba. To amma an ce ta ɗan yi barazana ba laifi. To kuma wanda wannan kaga akwai daular Songhai. Mali kenan. Bayan Mali ta tafi shine sai Songhai ta zo. Tunda ta ina ne. Yawa su kuma Songhai wato ka san burkushin daular Ghana bayan ta tafi. Ta gama na ta yayin sai Mali ta zo. Bayan Mali ta zo ta gama daular ta ita kuma ta gama lokacinta to sai kuma Songhai. Shi kuma wannan sarkin Morocco ne wanda shi manufarsa ya zo ya kafa ta fariyar daula wacce za ta haɗa tekunan nan guda biyu. Da wannan tekuna wato ba san ya kuke da larabci ba. Bahar al-Ahmar? Ba Rasi ba, a Mediterranean. To da kuma a wannan tekun wannan ta Atlantic abin da ya so kenan. Kamar Sultan Ahmad al-Mansur kowa ya san cewa yana da wannan manufar ya kafa daularsa sai nisa ta shimfiɗa mulkin da wato za a ji shi ko'ina. To su ma sun zo sun yaƙi har sun kafa a daula, aka ce sun je har Kebbi ma. To daga ina suka fara? To wasu sun ce da tun da ƙasar Morocco suka fara yi daula su taho. Amma sun wuce muke nan, sun wuce nan su Kano suka tsana duk da daular tasa sun ji har Kebbi. To an ce dai kanta na Kebbi yana daga cikin wanda a iya cewa kamar wakili nasu a nan wurin. To amma duk wanda in ka duba su da suka zo rusa suka yi. Tuna kaga akwai daga cikin abubuwan da suka yi akwai rusa katafariyar wato ɗakin karatun nan na Timbuktu da ke Mali. An faɗa abubuwa da wanda suka yi. To koma dai me wannan nahiya ta mu wa'annan masarautu namu sun samu kansu a halin da suka samu kansu saboda rashin haɗin kai. Wannan shi yasa da Shehu Dan Fodiyo ya zo tare da mutanensa ba su yi wata ba, ba su ɗauki dogon lokaci suna faɗa ba. Nan da nan suka lankwame su kuma suka kafa daula ta Usmaniya wato daular Sokoto. To duk wannan yana nuna cewa saboda wannan rashin haɗin kai da a haɗu a taimaki juna ko a kare juna ko irin wannan dai. To rashin wannan shi ya sa suka zama kusan tuwon tishe, abinda ba shi yake kwayo zai iya bi ta kansu sai ya wuce. To wannan shi ne. To amma kamar yadda ka faɗa a farkon tattaunawa nan duk dai mulki ake yi wa. Mulki nan kuma bai yi wa sai da siyasa. Domin shi wanda za a mulka sai an same shi a hannu ya yadda zai bi sannan za a samu a mulka shi. Idan ya nuna bai yadda ba ko yake ganin gazawar mai mulkin nasa to ba za a samu nasara da ake nema ba. Saboda kaga ka iya cewa duk da cewa wato sun samu barazana kala-kala a tarihin kafuwarsu, duk da haka akwai waɗanda suka yi fice domin sun kafa tarihi
wanda har yanzu yana nan zaune da gindinsa kuma ya yi tasiri kamar Kano, to wacce daga samuwarta kawowa yanzu shekaru sun fi sama da 1000. Yawwa kaga kaman Katsina, yawwa ita ma tana da ingantaccen tarihi, wanda sai da musulunci ma ya fara zuwa Katsina sannan ya zo Kano. Mashahurin malamin nan Almagili sai da ya fara zama a Katsina sannan ya ƙara so Kano a lokacin sarki Rumfa. Yanzu sa a zamanin Ibrahim Dama ma yanzu Hanya Almagili na da cikin zamanin sarki Rumfa. Yanzu ya riga ɗan Fodiyo jaddada addini. Ya riga shi domin musulunci ya zo Katsina a ƙarni na 13, amma ya zo Kano a ƙarni na 14. Akwai tazarar shekara 100 ma. To ko dai bai kai 100 ba, akwai shekaru. Akwai shekaru. Hanyoyin Laraba da suke shigowa ƙasar mu ya fi sauƙi a shigo ta Nijar, shi isa zai fara zuwa Katsina, ko kuma ya fi sauƙi ya shigo ta hanyar Borno? To ai a ƙasar in ka lura ai wa'annan manya-manyan hanyoyi da ake bi na kasuwanci guda 3 wanda suka yi tasiri, ai akasarin su in banda ta ƙarshe wacce ta shiga ta Sudan ta Masar, kusan duk cikin Sahara ake bi, kuma hanyoyi ne da suka ga al'ummu daban-daban, wanda tun daga ƙasar Morocco har zuwa su Libya, Tunisia, Algeria da sauransu, kusan duk abokan cinikayya ne. Kar ka manta akwai bangaren da yake bakin teku na shi wannan Mediterranean wanda ake cewa baharin menene al-Mutawassit da Larabci. Akwai bangaren da yake cikin Sahara sosai kamar irin su Libya da Algeria. Sannan akwai kuma wanda yake shi ba ka ce masa Sahara ba, haka kuma ba za ka ce masa dausayi ba, shi ne kan bangaren su Niger, su bangaren arewacin Katsina da arewacin Kano, shi ne ake cewa Sahelian Savannah. To kaga duk wa'annan za ga wato yanayi ne daban-daban wanda mazauna cikinsu sun bambanta a al'adu, sun bambanta wato a halayya, kuma sun bambanta a yanayin zamantakewa. Abin nufi dai shi ne kowa ya san cewa Sahara wani jinsi ɗaya ya shuhura a ciki, ko kuma jinsi biyu in kana so. Misali akwai wanda ake cewa Babas, akwai kuma wanda ake cewa Tuaregs wato buzaye. Wani za a yi baka iya bambanci a tsakaninsu, amma wanda ya san su Babas su ne kabilatu barbar kenan, wanda da za su yi kiran su barbar, mutanen Libya, mutanen gefen Algeria da Sahara da sauransu. Yawa su ko buzaye su ba su kai nisa can ciki ba, su ne kamar mutanen da su kuma suke gefen ƙasar Mali, ƙasar Niger da wani ɓangare ma na Algeria. Yawwa idan ka nutsa can ka tsallake Sahara ka zo kamar dab da shi wannan tekun, barbar za ka gani su wannan barbar ɗin. Amma kuma idan ka haka kamar za ka ka baro Sahara, kana kusan ƙarshen Sahara inda ta haɗe da Sahel, to su kuma nan buzaye suke. Ba daɗewa sun so su kafa daula su wannan babas ɗin, da kuma sun haɗa buzaye ma misali, cewa sun so su kafa daula domin inda suke zaune kusan ya fi kusanci da Sahara sama da Tsandauri. To sai su ga su dai su suka fi sanin wannan nahiyar. Idan ma tafiya za ka yi, su ne za su ja gaba su nuna maka hanya, babu wanda ya kai su sana. To dan mene ne ba za su mulki wannan bangare ba, sai a sa su karkashin wata daula ko wata daban. Nufi na ce yanzu Bahaushe ko kasar Hausa ta daɗe tun shekaru dubunnai da fita daga mai ƙarfi alƙalin ƙauye? Ito ta jima. Misali idan ka ɗauki farkon zuwan musulunci, ai kaga kafin ya zo ƙasar Hausa, wa'annan ƙasashe da suke gefen wannan teku su suka fara karɓarsa. To kuma daman su wato 'yan kasuwa ne,
safara suke su buzayen yawa da su barbas din yan kasuwa ne saboda haka za su baro nahiyar su za su tsallako su zo suna sai da abubuwa ga al'ummun da suke kusa da su to idan suka zo daga al'adarsu da mu'amalarsu da kuma yadda suke bauta sai kasance su wannan wanda suke mu'amalar cinikayya da su su kuma suna kwaɗayin irin wannan rayuwar to da haka musulunci ya haɓaka al'ummu suka dinga karɓarsa a kan kyakkyawan misalin da su wa'annan 'yan kasuwa suka bayar na zamantakewa da kyakkyawan mu'amala da kuma siga ta ciniki wacce wato ta sha bamban da su irin wanda suka saba yi to wannan ya ɗauki hankalin al'ummun wannan yanki kuma ya ba su dama sun cakuɗu da su sun yi sha'awar rayuwarsu kuma sun karɓi musulunci ta wannan siga to kaga wannan shine zango na farko zango na biyu shine wanda malamai su kuma suka taho suka baro wa'annan ƙasashe nasu suka wuce fiyayya irin su magili suka taho da zama su kuma zo su yaɗa addinin musulunci su kuma in sun zo zama suke yi su zo su gagarumin aiki kamar almagili su koya mutane rubutu su koya mutane karatu da rubutu kuma sarakuna su nemi su ba su wani abu a rubuce wanda zai taimaka musu wajen mulki kamar misali a littafin da magili ya rubuta ta jumuruk ya rubuta wa abin nan to kaga wannan shi ma kusan ka iya cewa wato wani madubi ne na tsara siyasa domin a taimakawa masu mulki wanda in ya dubi ya amfani da shi zai iya mulkar al'ummarsa da adalci kuma a yi kwaɗayin mulkinsa a yi masa ɗa'a a yi masa biyayya kuma ba za a samu wani la'ari tare da shi ba to wannan ina ganin wani ci gaba ne a wato haɓaka da kuma ci gaba na siyasa a wannan nahiya ta Bahaushe. Masu kallo da saurare kun ji yadda muke kwashe lokutanmu muna tattauna akan ƙasar Hausa musamman kuma akan siyasar Hausa. Kafin mu ci gaba ku da aka ce mu. Tare da ni Mahmud Najib. Barkanmu da dawowa. Ni dai malam ina tare da masu kallo da saurare. Ina so mu ɗan yi wani tsokaci kafin ta jididin Shehu Usman Dan Fodio a ƙasar Hausa. Yadda dai za mu shiga mu ji ina da ina yake da yaƙi. Tunda shi ma magana ce ta siyasa. Siyasa ma'ana ta shugabanci, siyasa ta musulunci shi da ya zo da ita. Ya sarakuna suke na ƙasar Hausa kafin zuwan Dan Fodio? Kafin zuwan Dan Fodio a iya cewa akwai musulunci. Amma kuma jirwaye ne mai kaman wanka. Kusan burbushinsa ne ya rage. Amma gundarinsa babu shi. Domin za a ga musuluncin amma abubuwan da suka shafi bori da su inna da sauran abubuwa da wanda suka shafi wato camfe-camfen Hausawa ya yi tasiri kwarai da gaske. Kuma malaman kansu ba babu su ba akwai su amma sun narke sun tashi daga musulunci sun koma wani abu daban. Kamar ya misali su ne duba su ne rubutun sha su ne karɓar kuɗi idan za a musulunta su ne kuma sai an ba su kuɗi sannan su ɗaura aure in ma za ka musulunta ma sai ka kawo wani abu to irin dai waɗannan abubuwan da aka ɗora wanda ba yin tasiri a musulunci kusan shi ne sannan babu ma karatun sosai karatu wani iri shi addini misali za ka koda ma ƙur'anin ake karantawa to ana karanta shi ne amma ainihin ilimi na tafsir da nahau da sauran abubuwa da wanda sai da su za a fahimci musulunci sosai kusan babu su sannan wata fassara da ake wannan lokaci shine akwai gafala wato sharholiya mutane addinin ba damun sai ba kawai dai wani abun ake yi daban wato sun fi ba da ƙarfi akan abin da ya shafi biki da bidiri da abubuwa irin wa'annan. Iya tasirin sarakuna da yanayin mulkin su yake a wannan yanayi. Suna da ƙarfi kwarai da gaske kuma suna mulki amma kusan ba za ka iya cewa
abin da suke musulunci ba ne. To Yawwa, tunda ya ɗabi'un sarakunan misali wanda muka kalla yadda suke tafiyar da mutane. Kusan kaga misali duk wani abin da aka shari'a ta hana sai ka samu sarki yana aikatawa. Kwace. Ga kwace, ga ɗora mutane nauyi na ba gaira ba dalili, haraji, jangali da kuma abubuwa wanda suka fita daga musulunci, musamman wato babu shamaki tsakanin wato alaƙar mace da namiji, babu tsafta dai, abubuwa irin waɗannan. To idan ka duba sai ga a wannan dalilin ne shi kuma shi Usman Dan Fodio ya yaƙe su, cewa musuluncin nan ba ku san shi ba, yanzu ne za a sanar da ku ko kuma a farfado muku da shi don ku san da shi, sannan ku kuma gane cewa shi fa ka'idoji ne aka shimfiɗa wanda sai ka bi su za ka zama cikakken musulmi. To za mu iya cewa ƙasar Hausa ta fi alaƙanta kanta zuwa ga addinin musulunci ido kafin ma zuwan tajdidin. Kwarai, tunda in ka kwatanta su da sauran wurare inda ma musuluncin bai zo ba, kaga za ga akwai bambanci. Amma dai bai hana su sai rawar gaban hantsi a sharholiya da ba daidai ba. Yawwa, amma shi yasa lokacin da Shehu Usman Dan Fodio ya zo, don an ce ya fara wa'azi tun yana ɗan shekara 20. Kuma abin da ya fara shi shine karantar da mutane, sanar da su yadda ake ibada, menene tauhidi, yaya mu'amala take ingantacciya, sannan kuma me ma mutum ya kamata ya fara da shi inda ya haira sama ya san musulunci. To da irin wa'annan ya fara, kuma yawanci abin da ya kan yi yana tafiya ne daga wannan wuri zuwa wannan wuri. Sannan kafin wannan lokaci shi ma sai da ya karatu hannun malamai da yawa. Da farko dai a hannun mahaifinsa, sannan ya tafi wajen Malam Jibril bin Umar a ƙasar Nijar ya yi karatu ana. Haka kamar yadda kan ya fara wa'azi sai da ya karatu kuma ya goge a karatu, to haka kuma ɗansa da kuma ƙanansa, wato ɗansa Muhammadu Bello da kuma Abdullahi bin Fodio. To kowannen su kuma ba zaune ke wuri ɗaya ba, tafiya suke yi, kuma idan suka zo tara mutane suke suna karantar da su, sannan sun ba ilimi muhimmanci na gaske, musamman koyar da mata. Shi yasa lokacin da ya zo na koyar da mata aka fara kyararsa, ya zai dinga haɗa mata da maza, ya ce na hala. Ya haɗa mata da maza? Wai ce karatu ba? Ya ce na yadda zan karantar da mata. An ya fi in bar su tafi wajen biki da shakoliya. Ba wai ana nufin wai yana haɗa su sai ba mu halda ake nufi. Dan mi ma zai ware sai ya karantar da su misali. Ma'ana yana da mata da maza wajen ba da ilimi. Wajen ba da ilimi. Wajibi ne mace ta koyi ilimi. To su kuma al'ada ta wancan lokacin ai ba ta ma fita, bai kamata ta fita ba. Mata kawai janare. Kawai ya ga zai zauna a gida. Har ma akan ba da misali a ce malaman wancan lokacin sukan ce ai mace fita uku take a duniya. Sanda ta bar cikin mahaifiyarta, sanda ta gidan mijinta, da sanda za ka yi ta kabari. Haka wannan ganganci ne. In sai daga wannan fita uku ba za ta kyauta fita ba. To kaga wannan ya nuna cewa ba yadda za a yi ilimi ya tasiri da irin wannan fahimtar. To shi sai ce a'a. Su faro gidajen mazajen su zo wurin koyon karatu, wajen koyon ilimi ya fi musu da zauna gidajensu a cikin jahilci. To wannan ya kawo canji kwarai da gaske, domin canji na farko da ya kawo shine wa'anda aka karantar sai suka fara samar da al'umma ta gari, mai karatu, mai fahimta, mai ilimi ko mai dogaro da ilimi. To wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma sun yi rubutu tsakaninsu a kan matsaloli da yawan gaske na rayuwa, tun daga ayyukan ibada zuwa tarihi da lugga da falsafa, ba abin da ba su rubutu a kai ba. Har ma ake cewa su ukun nan abin da suka rubuta sun kai 1000, wasu suka ce 700. To kuma dai ne ilimi shine kusan cikin wannan juyin hali da suka kawo, wannan daula da suka kafa. Kuma tasirinta bai tsaya kawai a ƙasar Hausa ba, a'a sai da ya dangana da ƙasashe kamar su Chadi, su Kamaru, har wato yana so
sai da yake har irin su kasar Senegal din nan domin a dalilin abin da suka yi aka samu juyin juya hali a wurare da yawa a kasar Masina a kasar Tukulo inda Mandingo suke da sauransu to kaga wannan nuna cewa sannan tarihi ya nuna a wannan karnin babu inda aka kwatankwacin wannan ko ina ma a cikin faɗin duniya ba a wannan bangaren ba shi ka suke ganin su a matsayin mujaddadi ba suke ganin shi ba ce sa aka ɗauke shi a matsayin mujaddadi akwai wani abu da ya kamata mai saurare ya je kafin zuwan dan fodiyo da bayan zuwan dan fodiyo dan zuwan dan fodiyon shi kansa da yadda ya kafa daula a kasar Hausa program ne mai zaman kansa kuma mutane na san ba za su kyale malam ya wuce ba masu kallo da saurare kun ji yadda muka kwashe lokaci muna tattaunawa da bakona na musamman a cikin wannan shiri ko bakonku wato Dr. Aliyu Abdullahi Jibiya a madadin shi bakon nawa da ni da na shirya na gabatar Muhammadu na gudu nake cewa sai Allah ya ƙara sa da mu da ku a cikin wannan shiri na tare da ni a daidai wannan lokaci a wannan tasha ko kasance tare da ni